ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'adu yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haduwa a cikin shirin mu na mafi kyawawan sunaye, inda muke tattauna sunayen Allah tabaraka wa ta'ala da ma'anarsu da kuma asalinsu cikin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine shiri na biyu. A cikin shiri na farko mun faɗi wasu ƙa'idodi da za su taimaka mana wajen fahimtar sunayen Allah. Cikin mun faɗi ƙa'ida ta farko cewa sunayen Allah su ne mafi kyawu. Kuma mun faɗi ayoyi daga cikin Qur'ani da ke nuna haka. Sannan mun faɗi ƙa'ida ta biyu cewa sunayen Allah tauƙifiya ne, watan ba a raɗa ma Allah wani suna wanda ba shi ya raɗa makan shi ba, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari ana kiran Allah hakan. Na uku mun faɗi sunayen Allah ba ƙidayayyu ba ne, watan ba mai iya ƙirga su, ba wanda ya san iyakarsu sai Allah, kuma mun faɗi dalilai da ke nuna haka. A wannan shirin za mu ɗauki ɗaya daga cikin sunayen Allah, kuma suna mafi shahara mu yi magana a kai shine Allahu. Allahu, wasu malamai suna ganin an samo shi ne daga al'ilahu, shi ne aka shafe hamza aka shigar da lamun cikin lamun sai kasance Allahu. Asalin Allahu shi ne daga aliha ya alahu, watan duk abinda shi ne asalin al'ilahu, duk abinda yake karkada zuciyarka, wani abin tsoro ne, wani abin da kake so ne, wani abin da yake burge ka ne, wani in ya ga tufafi mai kyau ko mota mai kyau ko gida mai kyau sai zuciyarsa ta karkada, wani idan aka ce yayi magana gaba ga wani sarki ko wani mai kuɗi ko wani mai mukami sai ya ji yana rawan jiki. To shine aliha ya alahu. Allah ya ce alhakumut takathur, duk abin da zai jaye maka hankali, kaga zan je neman wannan motan, zan je neman wannan gidan, zan je neman wannan mukamin ko wani dukiya, shine ya ce alhakumut takathur, yawan tarawa ne ya jawo muku dukiya, duk daga aliha ya alahu ne. Allahu shine mafi girma cikin sunayen Allah. Ibn al-Qayyim Allah ya mai rahama yana cewa dukkanin sunayen Allah suna kuma ga sunaye guda uku ne, da Allahu da Ar-Rabbu da Ar-Rahmanu. Allahu duk sunan da ke da uluhiyya, wanda ke nuna cewa a bauta ma Allah shi kadai, a kankantar da kai ga Allah, yana kuma ga Allahu ne. Ar-Rabbu duk sunan da ke nuna Allah shi ya halicce ka, Allah shi ya yi maka arziki, Allah shi ke fitar da tsiro da sauransu, duk yana kuma ga Ar-Rabbu ne. Ar-Rahmanu duk sunan da ke nuna tausayin Allah da yadda yake tausaya ma jama'a, dukkanin shi da talikan shi gaba daya, dukkanin shi yana komawa ga Ar-Rahmanu ne. Allahu shine mafi girma cikin sunayen Allah, don shi Allah yake gabatar da kai da Allahu, sai ce Allahu la ilaha illa huwa. Allah shine wannan da ba wanda ya cincinta abota mai da gaskiya sai shi. Ahuwallahu la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Allah in yana faɗi sunaye cin wani sunaye ar-rahmanur rahim wane ne? Huwallahu shine Allah. Huwallahu al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru lahu al-asma'ul husna. Shine Allah, shine al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru. Watan Allah ake faɗi sai a faɗi sauran sunaye, sai a ce shine Allah mai wa'annan sunayen. Don shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi 99 isman. Allah yana da sunaye 99 wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Wasu yana da sunaye, wato cikin sunaye ne akwai 99 wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Sai ce Allah yana da, watan Allah shine babban sunan, sai a ce yana da sunaye kaza. Haka duk sunayen da Allah ke faɗi cikin Qur'ani yana faɗi da Allah ne. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce walillahil asma'ul husna, watan Allah sai a ce shike da sunaye mafi kyawu. Don haka Allah shine babba cikin sunaye, don shi sunan Allahu ya zo cikin Qur'ani har so 2668 ko da 69, shine mafi yawan suna da ya zo cikin Qur'ani. Aya 33 cikin Qur'ani suka fara da Allahu. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Allahu la ilaha illa huwa ar-rahman. Allahu ayoyi 33 cikin Qur'ani suka fara da Allahu saboda girman shi, saboda girman Allahu da abin da yake bantu da shi cikin sunayen Allah. Allahu shi ba a cire mai wannan alif da lam, ko da za a yi nida. In za a ce ar-rahmanu yan kawo ya, za a ce ya, sai a ce ya rahman, sai a cire alif da lam. Al-quddusu yan kawo ya, sai a ce ya quddusu. Ya salamu ba a cewa ya assalamu, amma shi Allahu ko an kawo ya sai an faɗi Allahu, sai a ce ya Allahu, ba a cewa yallahu, sai dai a ce ya Allahu. Cikin abin da sunayen Allah Allahu yake banta da shi daga cikin sunayen Allah shine Allahu shine sunan da mafi yawa ake ambaton Allah da shi.
sai a ce Allahu akbar in za a shiga sallah, ba za a ce ar-rahmanu akbar ba. In za a tasbihi sai a ce subhanallahi, da kika ji subhanar rahman sai dai subhanallahi. In za a istighfari sai a ce astaghfirullah, da sunan Allahu ake. In za a la haula wala quwwata a ce la haula wala quwwata illa billah. In za a kalmar shahada a ce la ilaha illallah. Komai za a yi na tsarkake Allah sai ka ji ana da Allah ake faɗi, ko istirja'i inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka shi Allahu shine mafi girma cikin sunayen Allah, kuma Allahu shi mutane ke kira, dabbobi suke kira, kwari suke kira. Ku shiga cikin matsala yana kiran Allahu Allahu. Hatta da ahlul kitabi kafin musulmi zuwa musulmi, Yahuda da Nasara, dukkanin sun san Allahu. Da Ibriya shake ce ma'il, da shi a ce bani Isra'il, Isma'il, dukkanin su yana nuna dai Allahu din ne ake wa. Wannan shine ma'ana Allahu, kuma wannan shine kaɗan daga cikin girman Allahu. Shirinmu na minti 5 ne. A shiri na gaba insha Allah za mu yi magana game da ar-rabbu, shi ma mu je abin da ke bantu da shi a cikin sunayen Allah. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.